Barka da shigowa sabon shafin Matan Zamani TV. Ina farin ciki da wannan sabon shafin da kuka buɗe mana domin samun sababbin shirye-shirye da sirrika kala-kala. Tabbas maganarki haka take, domin yau za mu fara gudanar da sababbin shirye-shiryenmu, don haka ku yi subscribe ɗin wannan sabon shafin. Cikin ikon Allah, yau muna ɗauke da wani shahararren labari mai matuƙar ban mamaki da al'ajabi. Ku sani, wannan labarin zai zamo darasi babba ga al'ummar wannan zamani. Labarin ya faru da gaske. Ga labarin nan kamar haka. A wasu shekaru da suka gabata, wani abun mamaki da al'ajabi ya faru ga wata mata mai suna Maryama. Maryama ta kasance tana da aure, sunan mijinta kuwa shine Makil. Makil da Maryama sun kasance suna da 'ya'ya 3, maza 2, mace 1. Kuma dukkanin 'ya'yan nasu ƙanana ne, domin kuwa shekarunsu sun kama daga shekaru 3 ne zuwa shekara 10. Maryama ta kasance irin matan nan ne masu matuƙar son abin duniya. A koda yaushe Maryama ba ta da magana sai ta kuɗi da abin duniya. Burinta a koda wani lokaci shine ta yi kuɗi a dare ɗaya, ta kowace irin hanya ce, ko da kuwa hanyar damfara ce ko cuta. Sau da yawa mijinta Makil yana mata nasiha akan ta rage son kuɗi da son abin duniya, kuma ta daina tunanin cutar da wasu domin samun kuɗi ko ƙyallin duniya. A kullum idan gari ya waye, mijinta Makil yana fita tare da 'ya'yansa maza su 2 neman halali, sai ya bar ƙaramar 'yarsa a gida wajen mahaifiyarta. Idan yamma ta yi kuma sai ya dawo gida tare da 'ya'yan nasa. Wata rana sai Maryama ta ga gidan nasu ya yi datti, sai ta share gida. Bayan ta gama shara, sai ta yanke shawarar share wani ɗaki a cikin wannan gida nasu, wanda an kai shekara 8 ba tare da an buɗe ƙofarsa ba. Ai kuwa Maryama na fara share wannan ɗakin sai ta ci karo da wani ɗan ƙaramin littafi. Littafin an rubuta shi ne da wani irin yare wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Sannan kuma a jikin littafin akwai wasu irin hotuna masu tsananin ban tsoro. Maryama na ganin wannan littafin sai ta cika da farin ciki mara misaltuwa. Ita duk a tunaninta wannan shine silar arzikinta, babban burinta na duniya. Cikin farin ciki ta buɗe shafin farko a cikin wannan littafin. Kawai sai ta ga an rubuta wasu lambobi da hotunan wasu abubuwa da bata taɓa gani ko jin labarin irinsu ba.
Nan fa ta sunkuci littafin ta shige cikin ɗakinta cike da farin ciki ta kulle. Ai kuwa tana kullewa sai ta sanya hannu da niyyar sake buɗe wannan littafin. Ai kuwa sai ta ga wata baƙar mage a cikin ɗakin ta ƙura mata idanu. Ita kuma magen nan tana ganin wannan littafi sai ta yi tsalle zuwa fuskar Maryama, sannan ta yi wani irin ihu mai matuƙar tsoratarwa. Nan fa Maryama ta kiɗime ta gigice, ita ma ta yi wani irin ihu a tsananin firgice. Ta yi sauri ta buɗe ƙofar ɗakin a firgice ta dawo cikin harabar gidan. Bayan ta ɗan huta sai tunanin 'yar ƙaramar 'yarta ya faɗo mata. Ta duba gefenta ba ta ga 'yar ba. Ai kuwa sai hankalinta ya ƙara tashi, yanayinta ya canza, ta fara ihu a tsananin tsorace tana kiran Laila. Laila, kina ina ne? Ta ji shiru, babu Laila, babu alamun Laila. Nan fa ta riƙa binciken Laila a tsananin firgice a cikin wannan gida nasu, har sai da ta duba ko'ina a cikin gidan amma ba ta ga Laila ba. Duk wannan abu da yake faruwa, wannan littafin yana hannunta. Sai ta ci gaba da bincika ɗaki-ɗaki tana neman Laila, amma ba ta ganta ba. Cikin sauri ta fito waje neman Laila, amma babu labarinta. Da sauri ta dawo cikin gidan, nan ma dai babu Laila, babu alamunta. Ai kuwa cikin tsananin tsoro ta saki wannan littafin, ita da littafin suka faɗi ƙasa. Ta kalli littafin ta ga ya rikiɗe ya zama baƙar mage. Nan fa tsoro ya ƙara tsananta har sai da tsabar tsoro ya kusa kashe ta. Sai wannan magen ta yi wani mummunan ihu wanda ya fi na baya, sannan ta ɓace ɓat. Ai kuwa magen na ɓacewa sai Maryama ta ga Laila a gefenta. Ita ma Laila ihu take tana neman agaji, kai ka ce maciji ne ya sare ta. Laila tana kuka cikin tsoro, ko motsi ba ta iya yi. Nan fa Maryama ta rarrafo ta zo wajen da Laila take kwance. Sai ta ga wani irin tabo a jikin kumatun Laila kamar na yaƙushin mage. Maryama ta janyo ta jikinta ta rungume ta tana kuka. Sai Maryama ta yanke shawarar gaya wa mijinta gaskiyar abin da ya faru da ita yau. Bayan wasu 'yan mintuna sai ta tuna da littafin nan. Sai Maryama ta fara bincika littafin a ranta, tana cewa ina littafin ya shiga ne, a ina ya ɓoye, ina littafin da zai zama silar arzikina. Amma ba ta ga littafin ba. Sai ta fara tunanin ai idan ta gaya wa mijinta gaskiya ba zai yarda ba, saboda babu wannan littafin a tare da ita.
Nan sai ta tuna da tabon da yake jikin fuskar Laila, sai ta ce alhamdulillah, ai idan ya ga wannan tabon da yake kumatan Laila to zai yarda. Bayan wasu awanni sai ta zauna tana jiran dawowar mijinta da 'ya'yanta. Amma fa har zuwa wannan lokacin a matuƙar tsorace take, tana tunanin wannan baƙar magen. Babu zato babu tsammani sai ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida. Nan take ta fara tambaya waye, aka ba ta amsa da mamani ne Muhin. Tana jin sunan ɗanta sai ta yi sauri ta buɗe ƙofar. Tana buɗe ƙofar sai ta ga ɗanta Muhin tare da ƙaninta wato Faris. Ta kalle su ta ce ina mahaifinku yake? Yara suka ce yau ba tare da shi muka taho ba. Sai ta cika da mamaki a ranta, tana cewa to yau me yasa ba su turo ƙofa sun shigo ba kamar yadda suka saba? Kana kallon yaran su ma babu walwala a tare da su, balle kuma murmushin da suka saba yi. Ta ƙara ce musu ina mahaifinku? Sai suka zauna a gefe a kan kujera kuma suka riƙa yi mata wani irin kallo. Nan dai tsoro ya ƙara lullube ta, sai ta fara tunanin me yasa ba su ba ni amsa ba? Me yasa yau mahaifinsu bai dawo tare da su ba? Wai me yasa yau ba sa yi min magana? Me yasa suka zira min ido suna yi min wani irin kallo mai tattare da alamun tambaya? Da ta ga kallon da suke mata yayi yawa ba tare da sun yi magana ba, sai tsoro ya ƙara kama ta ƙarara. Ta runguma Laila a jikinta, babu zato ba tsammani yaran suka miƙe tsaye a tare. Sai ta ji kamar zuciyarta za ta fito saboda tsabar tsoro. Sai ta ga yaran sun je wancan tsohon ɗakin da ta tsinci wannan baƙin littafin. Suka shiga ɗakin sannan suka rufe ƙofar ɗakin. Ita dai Maryama kallonsu kawai take yi, ta kasa magana. Amma ji take tamkar gashin kanta yana zubewa saboda tsananin tsoro da firgici. Ta rasa abin da za ta yi don ta taimaki kanta. A zuciya ta ce, me yasa suka shiga cikin wannan ɗakin? Tana cikin tunani sai ta ji 'ya'yanta sun ɗaga kyawawan muryoyinsu suna dariya. Suna cewa, Mama mun dawo daga makaranta. A cikin ranta tana faɗin ta ina wannan muryar take fitowa. Da ta lura sai ta ji ai daga waje ne, ga sunan sun dawo lafiya tare da mahaifinsu. Sai ta yi ajiyar zuciya, sannan ta fara tunanin idan waɗannan su ne 'ya'yanta, to su waye suka shiga ɗakin can? A nan za mu dakata da wannan labarin, sai kun ji mu a kashi na biyun wannan shirin.
Kada ku manta da ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin mai suna Matan Zamani TV domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Na yi matuƙar jin daɗin wannan